wallahi abubuwan da kaga wanne shi wanga labari da kake gani ta rayuwar duniya ka saka wallahi wasu mun can da suka yi wani wasa kai da mu ga wata tafiya ce wanga shirme ka ga shin dakata wanga shirme kai wallahi sannan an gane ma wagga sana'a ce ta masu karfi wallahi kan saki kan wada wurin ga abun ba zai ma kyau wallahi ta ya zani wallahi sana shiga aradon Allah gaskiya da saki kan wada ma dai daga cikin wanga wallahi wannan tana cin wallahi ina yi masu su duka kan waka saki wallahi ina yi masu kai mallam wanga hore din shirme na kai ya ka zo ka same ka ce muna shirme wanga shirme na kai wannan shine shirme wallahi shirme annan to zaka gwada ni kuma wallahi duka ku ina yi maku dukan mu kai na ababa ko kuma shi na ababa ni da mu kai ababa ko kuma kai na ba fara yi fara yi da shi tukun da wanga wallahi wanga buhu ɗaya kan wallahi bismillah wanga fa dige shi manu yan guda an gama da guda manu wani guda zai rike ma guda nan da kan wada ma shi yawa wagga ta asa guda ba na ba ka idin magana ba ki ce mu tafi gida na ta mu je ma ruwan zafi